Zara. Wani irin abu ne wannan? Na zo zan fita kenan kuma na zo na tarar da kofa rufe. Ai yanda ka saba fita kana munafunci. To yau fa haka ni da kai za mu cinye munafuncin na ni da kai a cikin gidan nan. Amma babu inda za ka je. Ban gane babu inda zan je ba. Ai ka gane tun da gashi nan ka buɗe ka ji kofa a rufe. Abin da nake so da ke Zara, ki bani makullin samun bude kofa in fita. Kar ki saka bakina da manganu in fara zaro zance a cikin bakina. Me za ka faɗa? Ai baka da abun faɗa a kaina. Ni nake zama haƙuri da kai. Ba kai kake zama haƙuri da ni ba. Ke da Allah yi min shuru da Allah. Wace irin magana banza yake min wannan? Wace irin magana banza yake min haka ne? Ke akwai muguwa ma sama da ke? Muguwa wadda ba ta son ci gaba na ma sama da ke? Dan me zaki ce ba zan ƙara aure ba? Dole zan ƙara aure saboda ina son haihuwa. Da baka samu ba so what? Ni ba juya bace. Ni nake zama hakuri da kai kila ma kai ne juya. Ke da Allah yi min shuru da Allah. Ai kin ji an tabbatar da cewa ni ina haihuwa. Ke ce da irin mugayen halin da kike ga aikata baya yanzu suke tambaye ki. Shi yasa kika samu wannan matsalar. Kin san ni ko ina haihuwa. Dan haka dole ni ma ina buƙatar ubangiji ya ba ni ma nawa haihuwar. Ke kuma da mugun halinki sai ki je ki karata. Ba da Allah ba nan ki je ga ɗabi'a ki wanda yake bata a baya yanzu shine yake tambaye ki wannan mugun halin naki